wanda ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ƙara malam lafiya. Malam menene hukuncin irin wannan rantsuwar? Ina cikin hira ne sai zan faɗi wata magana, na fara faɗar maganar sai na tsaya na yi tunanin abin da magana za ta haifar, sai na katse maganar na yi rantsuwa na ce na manta abin da zan faɗa, alhalin na san abin da zan faɗa. Shin wannan rantsuwar akwai kafara a cikinta? Sannan don Allah a faɗa mana ire-iren rantsuwar da ake musu kafara. Rantsuwa iri hudu ce, in an yi bayanin hudun sai ka ji taka a cikin wanne ta faɗo. Mai risala ya ce yamina ni tukaffarani wa yamina ni la tukaffarani. Rantsuwa iri hudu ce, guda biyu ana yi mata kafara, guda biyu kuma ba a yi mata kafara. Sai ce guda biyun da ake yi mata kafara, ka ce wallahi zan yi kaza sai kuma ba kai ba, ko wallahi ba zan yi kaza ba sai kuma kai. Waɗannan rantsuwa guda biyu sai ka yi kafara. Misali, ka ce wallahi yau ba inda zani, ina gida. Kaga kayi rantsuwa ka ɗaure kanka a cikin gida, sai kuma kaga kai ya kamata in fita fa. To in ka fita sai ka yi kafara. Ko kuma ka ce wallahi yau zan fita, sai kuma kaga ba maslaha fitar. To rashin fitar da baka yi ba, ka ɗaura kanka da cewa za ka fita, kuma gashi kaga maslahar rashin fita, to sai kai kafara in har bukata fitan ta taso. In kai niyyar fitan, in kana son ka kiyaye rantsuwarka, sai ka ci gaba da zamanka a gida har lokacin da kai na rantsuwa ya wuce, kaga ba kafara. To waɗannan rantsuwar da kace zan yi kaza kuma sai ka ƙi, ko ba zan yi kaza ba sai ka yi, to irin wannan rantsuwa guda biyu ita ake wa kafara. An gane su ko? Zan yi ba zan ba, zan yi wallahi sai na yi, sai kuma kaga kakka yi din yafi, ko wallahi ba zan ba sai kaga yin yafi, to in ka karya ka yin bayan gashi ka rantse, to sai ka yi kafara. Waɗannan su ne rantsuwa guda biyu da ake yi musu kafara. Rantsuwa guda biyu kuma ba a musu kafara. La yu'akhizukum Allahu bil laghwi fi aymanikum. Akwai riyashashiyar rantsuwa. Ita yashashiyar rantsuwa iri biyu ce ita ma. Irin farko shine mutum ya ce ko ya saba, bakinsa ya saba, komai sai ya ce wallahi. Kun sa akwai wanda wallahi take zame masa al'ada. Wallahi na fito, wallahi na shiga, wallahi zan yi, wallahi ba zan ba, wallahi haka ne, wallahi haka ne, haka ne wallahi. Shi wallahi nan ta zame masa kamar